assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku mai nema na ingancin lafiyarku, tausaya muku, fito muku da abin da zai zama mafita a gare ku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Wannan gabata Dr. SS Adam TV tana so shiga, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. In dai mutane suna bibiyar wannan gaba, to za su amfana. Sunana Shafi'u Salihu Adam, da shi mai gabatarwa. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihu Nur. Da yasa na zo wannan lokaci, tausayin al'umma musamman iyaye mata, dangane da abin da yake addabar su da mazajensu. Wannan ba wani abu ba ne, abin da ya shafi infection. Shi kwa infection wato cututtuka ne miyagu, wanda kan iya sanyawa a samu rabuwar aure. Ana cikin zama da Allah, ko ana cikin kyakkyawar soyayya sai ga an samu rashin aminci da rashin kauna, ko ga an yi auren an kai ana doki, amma sai ga ƙarshe abin ya zama la haula wala quwwata illa billah. Haka kuma za ka ga wato wani lokaci a sami mummunan haɗarin da shi mijin ina ɗauke da ƙwayar cutar, bai sani ba, haka iyalinsa cutar da ta, ko kuma ita na ɗauke da ita ta gutse bakinta, wai ta da tsoro kada ta gaya wa iyayenta a dinga mata zargi. Ciwon infection masifa ne, don haka wajibi ne mai duba da nazari a kan mai faɗin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda yake ce mana bismillahir rahmanir rahim waki anfusikum afala tubsirun. Al'an a wannan lokaci za mu duba akan abin da ya shafi ainihin sexuality na ƴaƴa maza da mata, musamman ma ga ɓarayin ya mace. Dalilin da ya sa na ɗauki wannan, wato duk lokacin da na yi wani majalisi musamman na mata, za a ga mata 100 sun haɗu a kan infection. Za ka ga 100 sun haɗu a kan kwararar jinin al'ada. Za ka ga 100 sun haɗu a kan wato shurin mahaifa, wato ainihin fibroid. Za ka ga an samu fallopian blockage, toshewar bututu ko kororon zirga-zirgar ƙwayaye na jikin mahaifa, ko a ce ovarian cyst, wato tsoro a cikin makwancin kwai wanda yake hana haɓakar ƙwayayen halitta kafin ya shigo cikin mahaifa, ko kuma a samu damage na ruwa da ake kira hormonal imbalance, ko kuma a samu ƙarin mahaifa ko ƙurajen mahaifa ko zafin mahaifa ko kwararar wato ainihin wato fitar wani irin ruwa da ake kiransa discharge da Turanci, shi ne na fitar farin ruwa ko yalon ruwa ko rawayar ruwa, wato ainihin discharge na whitish, yellowish and greenish. To idan muka ɗauko wannan ayar, duba da nazarin da za mu dangane da iyaye mata, ya kamata mu ba su gudunmawa dangane da kwanciyar hankali. Ita mahaifa Allah ya raya ta ne da waɗansu sinadaran ruwaye a cikinta, wanda suke wasu suke saukowa daga ƙwaƙwalwa, wasu suke saukowa daga saman koda. In ka ce ƙwaƙwalwa, za ka ce fituwa ta ne glands,
in kace saman koda zaka ce adrenal glands ko a ce pancreas zaka ce pancreas glands ko idan ka tashi zaka ce ovary zaka ce ovary glands duk waɗannan wasu glands ne wato mafubbugar sinadaran ruwaye ne wanda mahaifa ba za ta zauna lafiya ba sai shi ana iya samun mummunar annobar da take gurɓata wannan ruwayen in ka zo ka ce kamar prolactin shi ma hormone ne estrogen shi ne testosterone shi ma hormone ne estrogen shi ma hormone ne progesterone shi ma hormone ne to ana iya samun imbalance din su gaba ɗaya in zama an samu prolactin imbalance progesterone imbalance estrogen imbalance androgen imbalance ta haka ake iya samun fibroid wato ciki na mace ya haifar da karin da zai hana ingancin rayuwarta wani lokacin a iya samun uterine sarcoma wato ba uterine sarcoma ba za a iya samun wato in ka ce uterine sarcoma ba zaizayar ainihin mahaifa ko a ce cervical erosion zaizayar mahaifa ko kumburin tantanin wuyan mahaifa zama ina toshewa mace gaban al'aurata duk waɗannan infection ɗin da ainihin wato imbalance ɗin nan na iya kawo kaikayi na ɗa mace kuraje na ɗa mace ɗaɗewa ga ɗa mace fashewa ɗaɗewa tsargewa kumburi a cikin al'aura za ka mace ko fitsari ke tana jin zafi haka kuma ana iya samun ingancin lafiya kamar yadda ne magana a kafafen yaɗa labarai masu yawa cewa in aka samu bushi na iya janyo masifa kai wata mamacin in ta wato wani ruwan ya fito daga gabanta za ka ji wani irin karni ɗoyi da waye kar ku bushe wajen amfani da shiwaka shiwakan nan bitter leaf ana busar da ita a dinga shan karamin cokali dangane da irin wannan matsaloli dan uwa kar mu ja idan mutum ya gagara mun hada set na abin da ya shafi wa'innan kwayoyin cututtuka kun gan su musamman marasa ciki wanda ba sa dauka ciki ko wanda suke samun gobara ga iyalansu a tinat na mahaifa ga ainihin CNC nan ga wani magani nan mommy for that ga antibody ga kuma wani oil nan haka shi ma ga wannan ainihin cyclin sannan ga ainihin albase wannan su ne set din da muka hada wannan koda fibroid ne wannan koda infection ne wannan koda ovarian ovaritis ne sulfingitis vaginitis cervicitis endometritis dukkanin su waɗannan koda ma shi kansa fibroid ne ana iya samun bushewarsa da izinin Allah wannan shine set din maganin da muka hada dangane da bayar da gudunmawa kuma kar ku bushe akan wato amfani da wannan abin da na faɗa na ganyen shiwaka wanda ake biya da ita duk sati ko duk sati biyu ko duk ƙarshen wata in kuma kana buƙatar ingancin lafiya dangane da ma'aurata iyaye mata wanda suke fama da general infection to ga magani mun tare da izinin Allah Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihu Allo don neman ƙarin bayani 0803376582 ko 0802311025 wato 0803 wato sukuli ɗaya ɗaya ainihin biyu biyar wannan shine number wayan mu Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihu Nur a ɓangaren matsalar general infection assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh صباحي مصفد بمسايا
sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa lakabi da Salihu.